sallan ga ai ka ashe sarar mu rabu yana wallahi sallan ga Tasu ni bari ka jin faɗa ma. na'am Kan na gano yariya ta ina ganin ta ai ta san irin kurin da bai ba. kai kan lallai ka kokari ai shi yasa na zo na buye nan ban son budurwa na ta ganni ai na rantsi har Allah kai lamarin sallan ga ba kuɗi ya kuma lokacin canjin ga buhariya Baka sani ba. na'am Ina can ina irin kasan sha'ani na irin kasuwancin da nake. na'am Ina zanne. kap Wai ta zo wai ta tura abokina. na'am Wai sun zo sallah. Na ce sallah. sallah Ina fama da kuɗin amma to kuna abinci da ba zan ci. Ina da kuɗin ba ku sallah. amma to kai Sama'ila ta ai abin da tushen baita na ji kwarago aka ce kana zuwa mana ba wai zo na sana kake ba ai kwarago ne ake kana zuwa ba to ba zai na to na Ka tuka tona asiri. a to Ka abun nan ma da nake sai ka. Salamu alaikum. yaka yaka Ya haka da Allah. Yaka. Ka zo ka takura mu. layya Budurwa ka tana nan ta zo. budurwa Tana nan. Na tura ta aikin kai yanzu hakan ga. ta zo ma yawon